Anyway Studio TV present bakonmu na yau. Assalamu alaikum, sunana Usman Aidati. Yau mun zo muku da babban bako wanda aka fi sani da Mubarak Uniquepikin. Za mu tattauna da shi a takaice aikin da yake yi yanzu na bidiyo da kuma wanda zai nan gaba, domin a haska muku ga irin ayyukan da yake yi a yanzu. To, Malam Mubarak, mun lafiya? Alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah. To, kaji dai yadda muke gaya wa masu saurara masu kallon mu. Da farko zai kaɗan ba su gaya musu sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mubarak Muhammad wanda aka sani da Uniquepikin. Uniquepikin yana nufin yaro wanda babu irinsa. Na yi waƙoƙi shekarun baya, wasu na yi a wannan shekaran, amma a wannan shekaran na saki bidiyo ne kawai sama da shi. Amma yanzu ina sabon aikin bidiyo mai suna shinkafa da wake wanda zai fito nan ba da daɗewa ba. Shine abin da za ka dan sani. To yanzu dai masu kallon mu ka ce musu ka saki bidiyon ka na sama da shi. To yanzu dai bari mu je mu nuna muku wannan bidiyon mu gani, sannan sai mu dawo mu ci gaba da tattauna da mu. Oh ya sama da shi, sama da shi, oh ya sama da shi, ‘yan mata na, kowa na, this is me, Uniquepikin, Snow Limit Records, oh ya sama da shi, hey, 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 da aboki, hey, da aboki, taka, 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 oh ya taka, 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 oh ya sai kun taka, baba sai ka taka. This is DJ Namis Beat. This is DJ Namis Beat. To masu kallon barkanmu da dawowa. Yanzu zaka ban ba mu aikin da gaya mana dan sunan wakar da kake bidiyon ta a yanzu. Sunan waka kamar da na faɗa a baya, sunan waka shinkafa da wake. Shinkafa wanda da ake aikin bidiyon ta. Okay. To Mubarak Uniquepikin, me ya ja ra'ayinka kai wannan waka da kake kiranta shinkafa da wake? To gaskiya waka shinkafa da ake ba wai waka ne ba wanda na zauna na rubuta cikin dai ikon Allah. Mun je studio ne muka sa aka yi mana kiɗa. To an yi mana kiɗa kafin ma a ƙarasa sai na fara dorawa. To na dorawa sai na sa shinkafa da wake. Menene na fara kutaka da gaske tira da gaske. Waƙar da daɗi kamar shinkafa da wake. To shine producer Megamis sai yake dariya yake cewa yin waka kake ji, sai na kuma yi sai ga ya ce to a wannan ma ya amfani da wannan kawai sauki. To shine abin da ya ja ra'ayina, kuma da nayi muka yi amshi a ranar. Baiti ba mu rubuta shi ba, cikin bayan kwana biyu ka rubuta baiti, sannan muka zo muka ɗora waka ne da kiɗa. Na ga kaman kai kaɗai ne a cikin bidiyon, kuma na ga waƙan mutane biyu ne suka rera ta. Gaskiya ne. Na wancan ɗin yake. Wancan Kidas shine mai gidana, shi Kidas baya nan, ya yi tafiya ne, ya je London. To bai dawo ba. Sai yasa kuma aiki ne na project wanda an yi fixing din time. Lokacin kafin ya dawo, lokaci kuma ya riga ya ƙure tu. Order mai disappointing din directors da abokan ayyukan mu kaɗai, amma mun yi aikin mu kaɗai, amma mun yi magana da shi ba wai matsala bane, tunda a haka ana yi. Akwai bidiyo da yawa wanda za ga na professionals ne ma an yi. Wizkid ya yi waka da Drake amma bai bidiyon tare da shi ba. Drake ya yi waka da Wizkid. Drake ya yi wakan ba wai bai da daman ganin Wizkid bane, amma bai ba saboda yanayin appointment. To ba wani abu bane ba. Haka ne. To yanzu waƙoƙinka sun fi raja akan waƙoƙin hip hop ake cewa ko na? Ni waƙoƙi na gaskiya za a iya cewa hip hop, za a iya cewa ba hip hop ba. To yanzu za ka iya gaya mana adadin waƙoƙin da kai? Waƙoƙin da na yanzu a ƙasa su ne guda 5 waɗanda nake ayyukan bidiyon su ne sama da shi. Ina kan aikin shinkafa da wake,